Ga cikakkun labaran. 'Yan sanda a jihar Benue sun ce sun kama wasu mutum 4 da ake zargi da safarar yara a Makurdi babban birnin jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Catherine Aneni ta ce an samu nasarar kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri da ke cewa suna safarar yara a wani sansanin 'yan gudun hijira a wasu sassan Makurdi. Kuma a cewar Aneni sun samu nasarar kama mutane 4 bayan kai samami wurin. Sai dai jagoran nasu ya tsere. Ta ce waɗanda ake zargin sun bayyana cewa suna kuma tare da wasu mata masu ciki waɗanda idan suka haihu sai a karɓi jariran daga hannunsu, inda ake biyan kowace mace naira 150 kan kowane jariri. Ta ƙara da cewa sun samu nasarar gano wani yaro a gidan jagoran nasu wanda tun da farko iyayensa suka yi ta cigiyar cewa ya ɓata. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya ce Najeriya za ta samu kyakkyawan sauyi nan da wata 9 zuwa shekara 1 ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya bayar da tabbacin ne Juma'ar nan a birnin St. Petersburg yayin wani zama da 'yan Najeriya mazauna Rasha. Kashim ya tabbatar wa 'yan Najeriya musamman ma waɗanda ke zaune a ƙasar ta Rasha cewa gwamnatin Tinubu za ta yi aiki tukuru domin kawo ci gaba. Ya kuma ce gwamnati mai ci na yin duk mai yiwuwa wajen kyautata yanayin tattalin arzikin kasar nan da kuma farfado da kamfanoni da za su kawo mata ci gaba. Haka zalika Shettima ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu na da burin horas da 'yan Najeriya miliyan 1 a bangaren ilimin zamani na intanet. 'Yan bindiga sun kashe manoma 6 cikin har da mataimakin shugaban kungiyar Izala na karamar hukumar birnin Gwari da ke jihar Kaduna Malam Yakubu Bugayi. Haka zalika rahotanni sun tabbatar da cewa maharan sun kuma sace sama da mutum 40 lokacin da suke tsaka da aiki a gonakinsu a yankin mai fama da hare-hare. Shugaban kungiyar ci gaban masarautar birnin Gwari Befu Ishak Kasai shine bayyana hakan cikin wata sanarwa da kungiyar su ta fitar Asabar din nan, inda ya ce an kai farmakin ne Larabar da ta gabata. Ya ce an kashe malamin addinin ne a gonarsa da ke kusa da ƙauyen Rema da ke birnin Gwari, daga bisani aka ɗauki gawarsa aka kai asibitin Jibril mai Gwari da ke birnin Gwari. Bugu da ƙari sanarwar ta kuma ce an yi awon gaba da sama da mutum 40 a dajin Kuyambana wanda dama ba ta ganin ke amfani da shi a matsayin maɓoya. A jiya Asabar gamayyar kungiyoyin ɗalibai na gaba da sakandare ta ƙasa reshen jihar Kano JCC ta gudanar da taron wayar da kai haɗi da lalubo hanyoyin magance matsalar kwacin waya a faɗin jihar Kano. Taron ya samu halartar masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro da dama. Wakilinmu Sani Musa Adam ya halarci taron ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Kano ya ga dacewar a wayar da kan mutane musamman matasa kan illolin shiga faɗan daba da ƙwacen wayoyin al'umma. Ina ganin kamar is our concern as a student dinga ba da gudunmawa a tafikantarwar al'umma ta jihar Kano ko ta Najeriya baki ɗaya, domin ba iya ɗaliban da suke makaranta ne student ba, matasan da suke kasuwa ɗalibai ne amma na rayuwa. It's our concern to ba da gudunmawa domin tabbatar da zaman lafiya a jihar mu ta Kano. Don Allah ya sa wannan zama silar takile wannan matsala. Alhamdulillah na gode Allah. Taron ya samu halartar jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki a harkokin tsaro a ciki da wajen jihar nan. Daga hukumar Hizba ta Kano, Malam Mujahidin Aminuddin Abubakar, darakta ne na hukumar Hizba, ya alakanta matsalolin rashin tsaro ciki har da kwacen waya da taɓarɓarewar tarbiyya. Haka ya sa malami ya yi kira ga hukuma da su bullo da hanyoyin inganta tarbiyyar matasa. Magana akan kwacen waya, kowa ya san yadda economy ya deteriorating a ƙasar nan. Magana akan shaye-shaye, kowa ya san yadda yaran mu suke. Mu lokacin da muke yara muna son karatu, yaran yan sun zama akasin wannan. Abin da suke nema kawai easy money. Mutum bai yi aiki ba shi da sana'a, amma so yake ya hau watan wane. Shi sa sai ka gani tarbiyya ta yi ƙasa. Gwamnati tana da kyakkyawan gudunmuwa ta bayar akan taɓarɓarewar tarbiyya. Gwamnati tana da kyakkyawan gudunmuwa ta bayar a cikin halin da ake ciki na talauci. Saboda da a ce gwamnati ta yi abin da ya kamata. Yaro ya ci na credit ba inda ya tafi. Admission din ma a ƙasar siya mai wahala. Da Allah daga baya me kake so ya sake yi? Zai ci gaba da karatu? Bayan kammala taron mun samu zarafin tattaunawa da shugaban taron, ambasada Yunusa Yusuf Hamza Falakin Shinkafi, saldaunan matasan Arewa, inda ya ce a taron an fito da hanyoyin magance matsalar daba da kwacen waya.